Yawwa, kawo ɗan sarki. A baya ba ta kaiwa alkibla. A'a, na sani ai. Momi Gombe. A kai na adana ko da kudin masara. A'a. Ayo. Wai ke kina nufin har yanzu kina son kawu? Lake na duka na kawo duniya ta tsaye. Haba Momi, ki gane mana ki rabu da shi. Kawu ba zai iya miki abin da zan yi miki ba, saboda ni ina da kuɗi. A ƙarshen katari na zama da masoyi ne wani wai ganewa. A'a, kai kaga, ni ba kai nake wa magana ba, saboda haka kamar haƙuri. Momi. Dama wani bai yi musuwa. Wanda wani bai tanawa. A'a. Ayo. Haba Momi, kina nufin ba kya so na? Ki haƙuri mana. Dama wani bai fara ba. A'a, kaga, kai harkar gabanka, an fara din. Ayo. Na so na biye maka baya da na sani ba zan na gazawa. A'a, Momi har da ke za a mun haka? So ya rike raina kai tamka. Ni ma kwa kan yi ta. Kaga, kar ka ƙara mun magana. A ƙauna ta biya bashi sai yanka.